tsarin da yake tafi da wannan kasa tsari ne na turawan mulkin mallaka tsarin da makiyan mu makiyan annabin mu makiyan malicin mu suka kafa mana kuma suka ce dole shi za a yi kuma a ayar farko ta wannan tsinannan tsarin cewa aka yi duk wani tsarin da ba shi ba to tsarin a banza da wofi yake idan ba ka da constitution din Najeriya to da Allah ka nemi constitution din Najeriya amma kana da waya irin Android din nan zaka iya download yanzu nan sai ka cikin minti biyar sai ka sauke tsarin mulkin Najeriya in ka bude chapter ta farko abinda ta fara kenan da shi cewa duk wani tsari wanda ba wannan ba wanda ya saba wa wannan tsarin to a banza da wofi yake haka suka ci ba su boye kowa ba to wannan zaben da za a yi wannan zaben da za a yi da waɗanda aka yi na baya da waɗanda za a yi nan gaba to za a yi su ne ƙarƙashin wannan tsarin da ya zagi Allah da manzon Allah ya ce dokar Allah da manzon Allah a banza da wofi take ƙarƙashinsa za a yi to ta yaya za a samu ingantaccen al'umma kuwa ta yaya ake sa ran za a yi nasara tun 1900 da aka yi amalgamation a Najeriya ake yin zaben jekana yi ta irin wannan zaben don Allah an taɓa shuka wani abin kirki kullum ba abin tsaye ake shukawa ba kullum jama'a sai sun ce garijiya ko ba haka ba ne kullum in aka yi zaɓe aka gama to sai jama'a su ce wayyo Allah ina ma jiya ta dawo jiyan za ka dawo har aka zo aka yi wannan zaɓen ma na wanda aka yi masa lakabi da mai gaskiya ko ba haka ba ina ga shi jama'a suna cewa wayyo Allah ina ma a koma gidajiya an gane aiko to haka za a dinka yi haka za a dinka yi wallahi sun matallahi matuƙar dai wannan tsarin shi yake tafi da ƙasar nan to wallahi ba za a ga daidai ba ba za a ga daidai ba muna gaya wa jama'a gaskiya ne mu ba za mu yi wa daidai ku ba dama shi ne laifin mu aiko to za mu ci gaba da gaya muku gaskiya idan mutane suna so su ga wato ainihin sauyi a rayuwarsu a duniya da lahira shi ne wato ainihin sai su koma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin samai da kasai tsarin muhammadu rasulullahi malamin malamai tsarin da yake shi ne adalci shi ne shari'a shi ne daidai shi ne siratul mustaqim afaman yamshi ala wajhihi afaman yamshi sawiyan ala siratul mustaqim ahada astaghfirullah afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada am man yamshi sawiya an gane aiko Allah ta'ala yana cewa ta yaya wato ainihin wanda yake tafiya a kife shine wanda yake bin tsarin da bana Allah subhanahu wa ta'ala ba sai kuma yi daidai ta yaya zai samu daidai wanda zai samu daidai shine wanda yake tafiya daidai wadida wanda yake bin tsarin Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka yan uwa musulmi wannan shine da aure Allah masu da Ibrahim da Zakariya cewa in al'umma suna son mafita to su koma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala wancan tunanin na cewa wai in aka shiga zaɓe wato ainihin za a zaɓi mutumin kirki ƙarƙashin wani tsari za a zaɓi mutumin kirki ba zai yiwu ba a zaɓi wani mutumin kirki ƙarƙashin wato ainihin tsarin da ba na kirki ba ba zai yi wa mota alfa ta kai ko wata matsayara ba ba zai iya yi wa mutum ya shiga shadda ya ce zai tsabtace ta ba an gane aiko bai yi wa saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana kuma wannan abun tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya kafu abu ne mai yiwa wane ne ya ce ba zai yi ba gaya maka cewa ashe bai yi ba a baya lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsarin wa yake bi tsarin Allah da manzon Allah lokacin shehu mujaddid tsarin wa yake bi tsarin Allah da manzon Allah kar ka ce mu iya wannan zamanin da ne lokacin ba waye ba lokacin al'amura lokacin ma da ake haƙi da takobi da kuri da baka yanzu kai da aka ai an ci gaba yanzu sai mu ce maka baka da labarin jamhuriyar masallaci ta Iran a wannan zamanin take gata nan za ka iya zuwa kai ma ziyara ka gani tsarin musulunci bai kafu ba ba ya ce ba zai yi ba kuma a nan kasar ma zai yi
wannan dalilin da muka babu na cewa Allah ne yace ayi kuma Allah ne yace zai yi kuma yayi yi a wannan zamanin shine dalilin da zai yi kuma a Najeriya kafin ruwan wannan tsarin na turawa mulkin mallaka idan ka tara mutane kaman taron nan namu kace musu akwai yiwuwar ku koma bin tsarin turawa mulkin mallaka mutane ba za su yadda ba ba za mu fahimce ka ba dan kace musu za a lalace ku zama kuna bin turawa mulkin mallaka wallahi mutane ba za su gane ka ba shi yasa yanzu wani ka fada sai imamaki ce kai ka koma tsarin Allah kai dan fa sabon sai mu ce maka waye yake waye muka ce zai yi ne kuma su azalimai da kafirai wallahi sun san zai yi kai kana gefe kana shafa giya kana cewa ba zai yi ba amma su sun san zai yi idan sun san ba zai yi ba me yasa suke fada da mu ba sai su ban mu ba mu ci gaba da abin da ba zai yi ba ko ba haka ba idan na zo na ce sai na tunkuyi bishiyar nan ta fadi don Allah ba sai a kyale nan tunkuyi din ba idan zai giya tunkuyi din ko ba haka ba a ga wanda zai fadi tsakanin kai da bishiyar Maulan Ma'alama Sayyid Ibrahim Lazarki ya ba da wani misali kan cewa wai abin da muke faɗa ba zai yi ba yace da wato ainihin mutane yace kaman ku ne in ba na manta ba a wajen kwara malam yi wannan tunasarwar yace masu cewa abin da muke wai ba zai yi ba yace to sarrafu da mu mu ci gaba da yi mana tunda ba zai yi ba me ne nake sa me ne na kamu me ne na kokarin rusa mu me ne na kokarin bata mana suna malam yace kaman wannan kogin naku wanda kuke kamun kifi kuna yin noma da shi katon kogi ne yace sai wani mutum ya dauko bokiti ya zo da barazanar sa yace billahi lillahi sai na kwashe shi an fasa shi kamun kifin ma an fasa noma kwashe shi sun yi dan zubar da shi ya dauko bokiti malam ya zo ya fara kamfuta yana watsowa to dan Allah wannan sai ku koka da shi ban san wanda ya fi hauka ba tsakanin wanda ya zo ina rarrage shi yana cewa billahi lillahi ba za ka kwashe mana ruwa ba ruwan namu za ka kwashe ba mu yadda ba suna kokawa in na zo na same su su biyu suna wannan rigimar to ni wanda zan fara kamawa in taimaka masa in kai shi asibiti wanda yake kokawa da mai kwashe ruwan nan shine babban mahaukaci ko ba haka ba amma shi wanda yake kwashewar sai ya rabu da shi idan na da lokaci in koma gefe ina salatin annabi ina kallon sa in ga yanda zai kwashe wannan ruwan ko ba haka ba to amma tunda sun san abin da muke faɗa zai yi shi yasa suka mai da ƙarfin su Isra'ila America Saudiya duk wata ƙasa ta kafirci ta duniya kuma duk wani fajiri duk wani fasiki a nan ƙasar Najeriya an haɗu an yi ƙungiya an taro an yi mitin cewa sai an kawo ƙarshen mu saboda muna kira zuwa ga abin da ba zai yi ba kuma daga sanda malam zarzaki ya fara fadan wannan abun ya fara wannan kiran don Allah gaba ake ci ko baya ake ci gaba ake ci shi ma alama ce ta cewa abun zai yi ko ba haka ba saboda haka wannan taron dangin da aka yi wannan gangamin da aka yi na cewa wai sai an kawo ƙarshen kiran Allama Sayyid Ibrahim Lazarzaki wallahi sun mutallahi sun yi taron banza da kuma wallahi ba za su yi nasara ba kuma wannan kiran na Allama Sayyid Ibrahim Lazarzaki wallahi shi zai yi nasara duk abin da za su yi sai kada su saurara su ma to wannan farkon abin da ta fara kenan ko aka ce wattabi ma yuha ilayka min rabbika ya manzon Allah ka ci gaba da bin abinda aka yi Allah ta'ala ya maka wahayi shine wannan alqur'ani da sauran wahayi da ake maka na hadisi ka ci gaba da bin wannan ya rasulullahi inna allaha kana bima ta'maluna khabira Allah ta'ala shine wanda yake masani da abinda kuke aikatawa to abinda nake so na kawo ina so na tafi aya ta 20
sa nazar muna asalin tarihin Ahzab, wato bayan an yi yakin Badar da Uhud ne, sai kafiran Makka suka yi mitin, suka ce kai, suka ce mutumin nan kun ga dashi kadai yake kiran nan a cikin garin Makka, shi kwal muna ganin kaman ba zai yi ba, muka kyale shi, gashi nan yazo idan izige bayan mu da yaran mu da matasan mu suka kai, gashi ya kama kafa ya bar gari ma amma sun bi shi sun koma Madina. Muka zo muka tafi muna ganin muka je yaki mu mutu, shi kuma sojoji dubu wato nan bangaren, shi kuma da ƴan mutanansa su 350 ko makaman kirki ba su da su mayan wata, amma sai gashi sun murkushe mu, aka sake komawa wani yaƙi, muna ganin kaman mun cinye shi da yaƙi ma a lokacin, duk da mu cinye su da yaƙi sai gashi sun sake yin ƙarfi. To suka ce magana ta gaskiya, in ji su ba, suka ce mu yi gangami, mu yi mu tattara ƙungiyoyi, mu tattaro ƙabilu da Yahudawa da Kiristoci da kowace irin ƙabila na Larabawa a haɗu a je a yi ta ƙare kawai a murƙushe su a gama da su. An gama daga wannan an yi faɗin ƙarshe, shi ne ma'anar Ahzab. Suka yi wannan taron, suka zo suka kewaye Madina. A wannan lokacin ne sai aka yi wani rami kaman ganuwa, aka kewaye Madina da shi bisa shawarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani ayen yaƙi suka yi wannan shawara, sai aka yi abinda ake ce masa handak. Shi ne farkon handak da aka yi a tarihin Larabawa. Balarabe bai san handak ba. Akwai abinda ya faru wanda abu guda dole na gaya muku, shi ne a daidai lokacin da aka yi wannan handak, ka sai ya ja da baya ya zaburo dokinsa, da ya daka tsalle kawai sai ga shi a kusa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya shallake ramin, da ya shallake sai ya zo dab da kusa da manzon Allah da sahabbansa, yana cewa to ina kuke ku sahabbai, ina abokan wane, ina faɗan sunan manzon Allah kenan, ya ce ba ku ne kuke cewa kuna san aljanna ba, ba ku ne kuke cewa kuna san shahada ba, ina mai son ya shiga aljanna ga na zan kai shi, kuma ni ga na ina son in shiga wuta, wane ne zai kai ni? In ji wannan kafirin yana cewa ina imanin naku ne, ashe ƙarya kuke ma da kuka ce wai za ku kare shi da jininku da rayukanku da kaza kaza kaza. Yi kirari, yi kirari, yi kirari, sai Imam Ali ya miƙe, sai Imam Ali ya zauna, sai manzon Allah ya karɓi sahabbai, ya kalli sahabbai, ya ce a cikin ku wane ne zai fita wurin mutumin nan ya je a goma, idan wancan kafirin ya kashe shi ne lalamunce masa aljanna, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mai kyauta aljanna kenan ya bayar. Ya ce in kuma ya kashe kafirin to shi ma lalamunce masa aljanna. Wani ya tsaki kowa ya sun kai da kai a lokacin, wato ainihin ba wanda ya iya yana tafiya gurin kafirin can, sai manzon Allah ya ce ga gaba ɗayan imani can ya fita, barazal imanu kullu, ice imani gaba ɗaya gashi nan ya fita, ila shirki kulli, ice ya tafi zuwa shirka gaba ɗayan ta, wato yau gaba ɗayan imani da gaba ɗayan shirka ne za a goma, haka manzon Allah ya faɗa. Imam Ali da ya je doguwar kissa ce, na san kun sha jin ta, sai wannan kafirin ya ce kai wane ne kai, sai ya ce ni ne Ali ɗan Abi Ɗalibi, sai kafirin ya dariya ya ce ai kai babanka abokina ne, Abu Ɗalib ba, ya ce ai abokina jin kunyan da kashe ka, ya ce ko ma ka je manya-manyan da sa'ani na su fito, ya Ali na ƙara lafiya, sai Imam Ali bai ce masa komai ba, sai Imam Ali ya ce masa shi to ai kai ne aka san ka da cewa kai in aka yi maka gata tsiya gata arziki sai ka zaba, ya ce ƙwarai kuwa, saboda dan Allah mai asara Imam Ali ba shi da asara, an lamunce masa kowane bangare. To sannan kafirin nan sai ya zabura, da ya zabura sai ya taho yana so yawa Imam Ali ɗaukar mashi, wato akwai wani abu da in a yaƙi aka rena mutum
ana iya tuhowa a guje sai a tsire shi da mashi sai a dage shi da sama haka shi wannan kafirin yana irin wannan da ya zaburo ya shigo imamu ali sai imamu ali ya goce sai ya soki iska ya haida ya sake zaburowa ya soki kai imamu ali suka ya sake suka iska sai aka fara kararraf wato can sai guri kura ta tarnike da kura ta tarnike imamu ali yana ta duban inda zai saru mutumin nan da kare samu wani guri sannan ya sare shi da ya sare shi sai kafirin nan ya fadi ikali da ya fadi sai ya tofa imamu ali sai imamu ali ya fasa kashe shi saboda kada ya hada fushin tofa masa yau da fushin sabawa Allah yali sai da ya huce idan ka zagaye shi ha wasu ma suna dan hanguwa ta tun kura suna cewa ka sare shi ka kai maza ka cire maza amma ka yali imamu ali yana kiwo ya shi kawai yana haka yana sai da ya samu nutsuwa sannan sai ya kashe shi da ya kashe shi ya turo kansa ya jawo kirarrarre ta ina ta kowa yake fa gurin manzon Allah yali yali sai ya ce ya rasulullahi kalli inda ali yake girman kai dan ya kashe wannan kafir sai manzon Allah yake yi mana shiru ya ce anan tafiyar takama da nuna isa ta halatta bai kai ali dan bai kai ali bai kai ali manya anan darasin shi ne mai zurfita darasin shi ne girman mutum kokarin kare jagoransa insha Allah gaskiya ne tun da girman sa shi ne kokarin sa na kare allama sai da ibrahim da saka shi wannan yanda yake sadaukarwa wajen wannan bada kariya shi ne girman mutum shi ne darajarsa shi ne matsayinsa wannan shi ne a hazabu anan gurin aya ta 21 Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fara da cewa zan zo daidai gurin da nake so na wato Allah ta'ala yake cewa mata ku kine ma'anar la kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wasu na kokarin su ce ai abinda ake nufi kai riko da sunna kai riko da sunna baika mun kara lafiya amma don Allah wata sunna ce ka kai ka kare muhammadu rasulillahi akwai sunna da kake wannan kai ta ce sunna sai Allah ta'ala ya ce haka ya kamata ku dinga abin nan da manzon Allah ya yi ya dace bai saranda ba bai tsorata ba duk da wannan gangamin da aka yi abin nan da imamu ali ya sadaukar da kansa ya miƙa wuyansa ya dace bai yi dama sai an yi masa rauni dama sai sun yi shahada da dai da sauki wannan ke tabbas gaske fara lafiya bismillah Allahu wa rasuluhu Allah ya yi gaskiya manzon sa ya yi gaskiya cewa dan za ku yi addini sai ku sha wahala dan za ku yi addini sai an jarraba ba a yin addini tabbas haka nan kuma wa ma zada hum illa imanan wa tasliman wato wannan gangamin wannan taron dangin bai kawo musu komai ba su mu'minai sai imani da miƙa wuya Allahu akbar nan kuma sai Allah ta'ala ya ce minal mu'minina rijalun minal mu'minina rijalun daga cikin mu'minai akwai wasu ƙwaraza inda kai an ce rijalun ba wai namiji ake nufi ba malam mace ta iya zama rijalun kai kuma ka zama nisawa minal mu'minina rijalun daga mu'minai akwai ƙwaraza sadaqa ma ahadullah alayhi sai gaskatawa Allah alƙawarin da suka yi sun yi wa Allah da manzon Allah alƙawarin za su ba wa addinin Allah kariya sun yi wa manzon Allah alƙawarin za su kare shi manzon Allah da to daga cikin mu'minai akwai ƙwarazan da suka bi akan wannan alƙawarin daga cikin mu'minai akwai ƙwarazan da suka yi wa allama sai da ibrahim da suka saki alƙawarin kariya ta hanyar cewa labbaika ya al-sadiq labbaika ya al-sadiq labbaika ya al-sadiq labbaika ya al-sadiq hayata min nasila wato burinsa ya cika dama burinsa shine su mutu
saurare Allah ka samu daga cikin su wanda suna nan suna jira su ma Allah ta'ala ya kawo nasu lokacin shahada din wa ma baddalu tabdila basu loke ba inji Allah ta'ala basu same ba basu koma gefe ba basu yi dabaru ba shine ma'ana wa ma baddalu tabdila basu canza ba Allah ta'ala ka samu a cikin su Allah ta'ala ya ce laysa sallahu sadiqina bisadiqin dai gafara ne ko inna Allah kana ghafurur rahima Allah ta'ala mai yawan gafara ne mai yawan jin kai sai kuma Allah ta'ala ya ce waradda Allah alladhina kafaru bigaizihim lam yanalu khaira Allah ta'ala sai ya juyar da kafirai da mummunan nufinsu lam yanalu khairan ba su samu alkhairi ba wa kafa Allahu almu'minina alqital Allah shine yake kisar wa mu'minai yaki wa kana Allahu qawiyan aziza wannan ayar tana alƙawarin budi ne tana alƙawarin nasara ne tana alƙawarin cewa wannan musibar da muke ciki mu ma wallahi sama tallahi ta kusan zuwa ƙarshe wato abinda nake cewa shine wato Usmallan Kasim Allah ta'ala ya karbi shahadarsa ina daga cikin wato ainihin gwarazan da suka tafi suka tsaya kyam suka ce ba za su warware alƙawarin su da Allama sai da Ibrahim da zakzaki ba lokacin da aka yi wato tunanin mu yazo kan cewa ah wayannan azzaliman mun lura cewa babu inda za mu taba a jikin su ba inda zamu soka a jikin su ba inda zamu zungura su jimba Abuja ba ko ne shaida ne ko shekara biyu wannan muka yi mana wannan magana saboda kokarin wahadar ƴan uwa an muka dan fada an ƴan uwa ba su gane ba sai mu dan kauda kai amma mu mun gane saboda wahada ne kai wannan amma mun san cewa haka al'amarin yake duk mai hankali ya san cewa zaka iya muzahara sau 100 a garin ku azalmai ba su damu ba amma an kai muzahara sau daya a Abuja haka ne ko ba haka bane saboda haka a lokacin wasu suka ce a'a an kuka je Abuja ai Abuja ba Kano bace in aka ce za a je Abuja an gaya maka Abuja irin garin ku ce ai Abuja nan da kake magana fa idan aka ce jahiliya ba za su saurara ba to dan uban su kada su saurara ma aka ce idan aka ce za a je bude wuta nan to ashe ba su bude wutar ba da suka bude wutar a Zaria da suka bude wutar a Zaria wanda kwanansa bai kare ba ya mutu don Allah ya yi shahada kun ga ashe kenan sai lokaci yayi ko ba haka ba saboda haka muka ce to mu dai abinda muka fahimta cewa Abujan nan nan ne wayannan mutanen nan ne gurin hutunsu nan ne maboyansu da su da iyayen gidansu gida sun hira da malam to yanzu ma abin da muke cewa shine idan ƴan uwa muka dage muka ci gaba da rike wuta a Abujan nan muka ci gaba da abin da suke wallahi summa tallahi ba su da zabi sai da su saki mala kai mu abin da muke cewa ma akwai yiwuwar mu zarce da neman revolution kuma kuma sannan azabu Allah tana jiran ka menene kai wannan
wannan wace irin basira ce da mutane ne muna mika ofa budaddiya cewa duk mutumin da yake kasan nan musulmi ko ba musulmi ba an gane ai ko to yanzu kofa an bude ta revolution change za a yi saboda haka kowa ya zo a tafi da shi kuma alƙawarin mu shine mu hada a Abuja Abuja ba garin kufan kowa ba ce saboda haka can za mu je kar wani ya ce to ah shike dan akwai masu irin wayannan maganganun ce to shike nan akwashi mutane akai Abuja za a kai su a karkashe su dan Allah an kana kana ba kashe ka ake ba commissioner yan sanda da ya karkashe mu a lokacin tattaki na farko da na biyu da umarnin gwamna a lokacin Abuja muke abinda suka yi mana a Zaria ma saka da suka ta Zaria a Abuja muke abinda suka yi a Bunto a Abuja muke to saboda haka dan uban su kansu fasa za mu je Abuja da yake nan sannan akwai masu kokarin su ce to ai kuna cewa a je Abuja din nan to ina za ku samu kuɗi eh mana to dan ma saka to shi nan kuma sai mu ce to kuma sauran tsarin musulunci yanzu kuma ko ba haka ba muna da kuma tsarin musulunci dan shi ne yake ma haka ta asa ta yake ma haka wannan abin da nake faɗa mai yawa ne insha Allah kada wani ko wani sai ka ga masa wai ba zai yi mai yawa ne abin insha Allah eh ko kuma kun san da awar mallan zaka ji shi ne zai mamaki wannan abin da nake faɗa to shi kenan wato ainihin waɗanda suke da dama su taimakawa waɗanda ba su da dama an gane ai ko amma wanda zai ce ai saboda ba ku da kuɗi bai kamata sai kun yi tanadi dukkan abinci waɗanda mutum in kun tara mutum 10,000 to ba zai ba su abinci ba zai ba su ruwa to wa yake ba su ruwa wa yake ba wa tsuntsaye ruwa kuma yanzu waɗanda suke sana wajen wa yake ba su Allah saboda haka Allah ta'ala wanda yake shi ne mamallakin tasoki da suke samai da tasoki shi ne zai kula da su in ka shigo kai ma ka kula to kai ka samu falala kai ka ci riba amma ko mutum ya taimaka ko bai taimaka ba wannan abu zai zuwa zai zuwa haka nan kuma kada wani wato ainihin akwai wani da ake mana labarin sa ya je da rusu sai ce to jama'a ce yanzu Abuja ake tafiya saboda haka lalle a shirya a tafi Abuja yace amma sai kun tana da kuɗi sai yake cewa yace shi su su biya sun je Abuja mota da yake yake suka je wurin wani cin abinci yace sai suna jifa yan sanda da tsakuwa kuma suna kona tayoyi sannan kuma suna jefa bomu ɗan kwalaba sannan kuma suna kokawa da yan sanda kai ka ce da ka je Abuja idan ka ga yan uwa to za ka gan su da duwatsu a hannunsu suna neman ɗan sanda yana yana ko kuma ka gan su da bamaman kwalaba ko ka gan su wato ainihin da tayoyi suna konawa ajiba abin mamaki wannan magana ita ma tana rusa yan uwa ne ba tana karfafa su ba ne kuma a Abuja muka fara yan muzahara ba muna yi a Kano ba to haka muke yi ana ganin mu da duwatsu muna yawo ana ganin mu da bamban kwalaba muna yawo ana ganin mu da tayoyi muna yawo eh ana ganin mu muna kokawa da yan sanda ne ga yau muka fara da sai a ce to ga yanda muke in mun je Abuja kuma Abuja nan ai duk inda ka samu dan uwa biyar dai ya je to dan uwa tun da kai mai adalci ne haka kaga ana yi ka gani wannan maganar da ita gara shuru da gaske saboda tana rusa yan uwa ne ba tana karfafa su bane an gane ai ko kuma dan Allah idan ma dan uwa ya je dan sanda shi kuma dan sanda shine yazo ya harbe shi da bindiga to yanzu da wanda ya harbi da bindiga da wanda ya jifa da dutse don Allah waye mai laifi dan da harbi da bindiga waye mai laifi da mai harbi da bindiga da mai jifa da tsakuwa waye mai laifi bindiga to yaushe za a manta da mai harbi da bindiga ba a yi masa wa'azi sai a koma ana yi wa mai jifa da tsakuwa wa'azi kai irin wannan abin yana bani mamaki kuma da ma kaman yau ne wannan abin ya fara faruwa da sauki ai da ma tsawon tarihin harkar nan muna yin abubuwan mu suna kawo mana hare-hare ko ba haka bane kuma muna yin da bai gurgurin yawan mu haka ne ko ba haka bane malam zan ce ki harbi ga Allah ala bai lafiya sun harbe ku da bindiga ko ku jefe da zakwa
Yeah.